Kasancewar Ingawa tsohon gari mai ganuwa, shin ya taɓa cin gashin kansa a matsayin lardi mai 'yancin kansa? Wakili Alhaji Bello Abubakar Dambo ya bayyana mana. Ingawa ta daɗe tana cin gashin kanta, tana matsayin masarautarta lokacin su hilanin nan suke kai masarki Usman Hudu Cappa Sokoto. In ma zai yaƙi duk shekara sai an haɗa bayi da dawaki da abinci an kai masarkin Shehu Usman Dan Hudu a Sokoto. Har ya rasu su Muhammadu Bello ana kai musu wannan. A tarihi yadda ya nuna mu. Yadda kowane sarki na Katsina na Daura na ina suka kai Usman Dan Hudu Cappa, mu ma mun kai mai. Mu ma daga nan ake shirya bayi da dawaki da abinci ana tagaza ma daular Usmaniya ta lokacin. Hilaninmu na nan. Bayan karɓar mulkin Fulani Yarimawa, an samu sarakuna sun kai nawa Ingawa zuwa wannan lokaci? Sun kai 20 da wani abu. Tun daga sarkin Fulani Inti da na Hadima na harko kenan, Yarima Inti. Shi ya fara kawo sarauta Hilani ta nan Ingawa. Tun daga shi har zuwa yanzu an yi sarakuna sun kai 20 da wani abu. 23 haka zuwa da 4. Sarakunan Ingawa. To ƙauyuka fa? Ƙauyuka muna da ƙauyuka da yawa. Kamar guda nawa? Da Ingawa kayan araba a ƙara hakimi muna da magadai wajen 20 da wani abu, 24 lokacin da. To da aka zo aka ƙara hakimi a 'yan doma, sai yanzu garin Ingawa, ƙasar guduma Ingawa, sai muka koma da dagaci magaji kenan, sai muka koma da su 14 gare mu yanzu. Su 'yan doma suna da 10. Kaga ƙasar Ingawa dai akwai magadai 24 kenan a yanzu ma. Da 22 ne, amma a yanzu saboda ci gaba an ƙara lokacin gama, an ƙara magadai, an ƙara garuruwa, shine yanzu muka koma haka 24. Mu Ingawa gaskiya muna cikin ɗaya ga cikin garuruwan da aka fara gina makarantu zuwan Turawa. Da aka gina ta Katsina mu ma 1926 aka zo aka kawo firamare nan. An kafa Mani, an kafa Ingawa, an kafa Kankiya a lokacin. Kuma tun lokacin shi babban wan ubanmu Allah ji kansu Damba Tukur, shi zuwan Turawa shi aka fara ɗauka daga nan gidan Ingawa. Ba makaranta Katsina, aka yi shi makarantar ɗan Hausa Kano. Aka koya musu, su ne na harkun malamai da aka ɗauka. Da aka koyo mai sai aka buɗe mai primary school, elementary a Katsina, aka ba shi headmaster. Duk iyayenmu ƙarnin shi can aka kai mai su ya koya musu. 1925 can suka samai. A Katsina yana headmaster, shi ya koya musu. Mutuwar kakanmu Damba Bello ubansu sai aka maido shi nan yana wakilci. Da ubansu ya rasu sai aka ba shi hakimin. Shi ne kuma babban ɗan Damba Bello.